wani mutum da Allah ya bashi haihuwan mace bayan ya yi aure, ya murna kwarai da gaske kuma ya farin ciki. Iyalinsa da ta ɗauki juna biyu yayin haihuwa na biyu, sai ya fara addu'an to Allah ya sa ya samu namiji, yanzu kaga ya gauraya ya samu magaji, haka maza ke cewa. Sai aka haifa masa mace a ta biyu, da ya ga iyalinsa tana da juna biyu na uku, sai ya ƙara tsananta addu'a, in taƙaita muku har ta haifa masa 'ya'ya 6, a haka duka mata take haifa. Sai ya ji kamar ya shiga kunci a rayuwarsa, sannan take da juna biyu, haihuwar na 7 kenan. Ya shiga damuwa da razani, ya kwanta bacci sai ya mafarki. Sai Allah ta'ala ya nuna masa cewa gashi nan an tashi alkiyama, kuma da aka tashi alkiyama sai Allah ya ce mala'iku su kama shi su kai shi gidan wuta. Ya ce da aka kama hanyar gidan wuta da shi, ƙofan farko na jahannama ana zuwa ce sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan nan guda 6 a bakin ƙofan, tana cewa da mala'iku mahaifina ba zai yi shiga gidan wuta ba, ba zai yiwu ba. Haka nan mala'iku suka tausaya mata suka wuce suka tafi ƙofa na biyu. Suna zuwa ya ƙara ganin 'yarsa ɗaya daga cikin guda 6 nan, ita ma tana cewa ba dai mahaifinta ba. Kai sai da aka je ƙofa na 6 ya ce wallahi duk 'ya'yansa mata yake gani suna hana a shigar da shi wuta. Kun san yana da juna biyu cikin ta, da akwai juna biyu cikin ta 7 din. Ya ce an kama hanyar ta 7 da ni kawai sai na farka daga bacci. Me zai faru? Ya ce yana farka sai ce Allahumma ja'al thabi'a unsa ya rabbal alamin. Allah ta mace ma ka sirna, ta 7 ma ka sirna ne ta mace kawai a zauna lafiya. To kaga wai wa ya gaya mishi bar na gabas sake. Ka kyale zaɓin Allah, ka kyale zaɓin Allah. Allahu ya khluqu ma yasha wa yakhtar. Allah ke halitta abin da ya ga dama kuma ya zaɓa. Albarka shine abin fata. To kuwa wadda take da albarka akwai mace.